babam Fadima mai cedora da kiyama mai alkausara annabi sanna barin jakada mai alkausara madala da farin jakada dan uwa kuma yi ta kanmu babu wuta babu aljanna a hannu shiga tsakanin bawa da Allah kuma babu ruwanmu dukkan mu dinguma mu ta kanmu mu tsaya cak akan manufa daya manufa daya ita manufa daya ta fi batukan annabi na ko ahali nasa yanda suka yi haka za ta nuna ai tabatu akan annabi in manufa ta zauna duk fadin duniya an ci alfarmari dan amina ilimin mu fade ka